Allah. Har nake tunanin zan aure ta. Sai dai kuma yarinyar wallahi yar damfara ce. Dan abin da ta min ban taɓa tunanin za ta yi min ba. Sai Bala yake cewa haba Ashiru kai fa nawa ne ka faɗa min me ta ma. Sai ya ce yarinyar mun fara soya da ita rimi-rimi. Kawai rana ɗaya ta yaudare ni ta zuba min abu a cikin shayi ne ma ko kofi zan ce. Dan ma ban san ma mene ba a lokacin. Ta zuba min ta yi amfani da ni ga baki ɗaya dukiyata wallahi sun kwashe min. Yanzu dai abin da nake so na gaya ma Bala, in bar da kuɗaɗen da suke cikin wancan akawun ɗin nan, da tuni sun tsaya ta ni. Sai ya ce to baka da damuwa. Yanzu ya za yi? Sai ya Ashiru yake cewa yanzu dai Bala na ban ma komai, zan nuna ma gidansu da nambarta da komai zan baka. Sai Bala yake cewa to ka san dai ni ina da cuta fa, kar yarinyar nan ta buƙace ni kuma sannan in sa mata wannan cutar, kuma ka san wannan cutar ita ta sa mutane suka ƙyamata ta, kuma sannan na ƙi ma auruwa har na dawo nake kiwo. Sai ya ce ba matsala, ai so nake ma ka sa mata cutar. In ka sa mata cutar kaga babu wani namiji da za ta ƙara yaudara ko kuma ta ƙara cuta a wannan duniya. Daga nan dai Ashiru ya ɗebo wasu manyan kuɗaɗe ya ba Bala. To Bala saboda kalar ɗan ƙauye ne wanka baya ɗaukar shi. Ashiru ya shiga da shi cikin gari ya nunnuna mai abubuwa da yawa da kaya da komai, sai da ya fito neat. Sai suka fara tagin ya ce to yanzu ya za ya ce yanzu fes bari in fara baka nambar ta, sai ka kirawo ta, sai ka ce mata kai baƙo ne kuna so ku haɗu dan Allah a waje kaza. Sai ya ce to okay babu damuwa. Sai dai Bala ya je ya faɗa babansu yana so zai je waje kaza a bashi tsawon sati 2. Sai babansu yake cewa kaga yanzu kai ne ƙarfin gidan nan Bala, kuma sannan kaga bana gani, kuma sannan waɗannan abubuwan shanin da dabbobin nan kai kake kula da su. Sai Ashiru ya ce kai ba damuwa zan ji da wannan. Kawai ya ɗebo wasu manyan kuɗaɗe ya bayar. Daga nan sai Bala ya kirawo ta akai dil. Bala yana kiranta sai yake cewa ina magana ne da Safiya. Sai ta ce kana magana da Safiya. Sai take cewa amma na ga baƙuwan nan ba kwata-kwata ban san wane ba. Sai ya ce ai ba za ki san waye ba, baƙo ne. Dan Allah yanzu dai ina so mu haɗu. Sai ta ce to ba matsala, ka zo bakin makarantar mu gobe da safe. In ka zo sai mu haɗu sai mu yi magana. Sai ya ce to okay babu damuwa, in Allah da zan zo. Daga nan Bala sai bai zo ba a washe garin tsawon kwana 3. Sai Bala sai ya je. Sai ya ce to bari in kira wannan yarinya in gani ko zan same ta. Yana kira Allah ya sa tana cikin makarantar. Sai ta ce okay sai ka samu damar zuwa to ka jira ni. Bala ya zo da wata shegiyar mota mai kyalli mai mugun kyau. Sai ya ajiye ta daga can gefe. Sai ya sauko. Sai ya zo wajen yarinya. Yana zuwa sai ya ce barka ya kike? Ke ce Safiya ko? Sai ya ce ni ce. To wallahi ba wai dogon surutu na zo mu yi da ke ba. Kawai na ji ina so ya za a yi, ina so zan aure ki. Daga nan sai take cewa waccan motar ban taɓa ganin ta ba, motar waye? Sai ya ce wannan ai mota ta ce. Daga nan Safiya sai ta yi wani murmushi a gefe. Sai wata ƙawarta mai suna Lantana sai take taɓa ta. Gaskiya ya kamata mu wanke gara. Nan fa ashe Bala ya ji abin da ya ce, duk da dai sun tsugunna suna maganganu suna wata iriyar dariya. Daga nan dai su ma suka fara soyayya da Bala sosai. Tana ba shi haɗin kai, yana abubuwa da ita iri-iri, amma bai taɓa kwanciya da ita ba, saboda Bala yana da wata cuta. In dai ya kwanta da mace, in ya sa cutar za ta sa ga baki ɗaya jikinta ta koma kawa tsohuwa, ƙirjinta ya rame. Daga nan Bala shi kuma saboda wannan cutar ya sa ya kyau fitat, amma kuma shi saboda yawan shan magunguna kuma cutar ba ta mai komai. Daga nan Safiya sai ta shigo cikin gidansu bacin ta dawo daga makaranta. Nan fa ta sake ganin Salama, amma kuma duk da haka ta kau da kanta ta shige ta je tana cin abinci tana danna waya. Sai ya mata magana ta online, yana mata magana suka gaggaisa. Sai yake cewa yanzu ina so mu haɗu da ke a wajen pad wajen wanka yanzu ya zai. Ta ce to ba matsala ka jira zan zo. Suka zo suka dai saba sosai, aka yi wanka aka yi komai da komai. Sun saba sosai har ta fara tunanin ma ya za a yi ta aure shi. Daga nan sai yake ce mata dan Allah yanzu dai ya za a kaza ake surutu. Sai yake cewa wannan fa ƙananan surutun naki duk ba shi zai sa a yi miki abin da kawai ki faɗi me za a miki yanzu. Ita ce dan Allah dan Annabi so nake ka tura miliyan 100. Ita miliyan 100 to baki da damuwa. Kawai sai Bala ya fita sai ya kirawo Ashiru.
ya ce Ashiru wannan yarinya fa ta buƙaci kuɗi miliyan 100. Ya ce to ba matsala, ta kawo account number. Sai ya tambaye ta account number, tana bayarwa sai aka tura mata wannan kuɗaɗen. Jin daɗin wannan abun sai ya sa ta kwanta da shi. Tana kwanta da shi daga nan fa ya sa mata wannan cutar. Kwana ɗaya kwana biyu kawai aka ga yarinya Safiya ta fara kalar tsofaffi. Ba an ankara ba aka ga jikinta duk ya rame, duka ta zama kalar tsohuwa. Nan fa Ashiru ya zo ƙofar gidansu da Bala ya ce to zan fito in gaya miki abin da ya faru. Ashiru ya ji daɗi sosai, ya ce kin ga wannan yake gani abokina ne Bala, wanda muka yi primary school, muka yi secondary school, muka yi high school da shi. Ya ce ba ƙaramin daɗi na ji ba da ya saka miki wannan cutar. Abin da ya sa aka hana shi aure, an haife shi da wata cuta ne a cikin jikinsa, wacce kuma in dai sa wa mace za ta zama tsohuwa nan da nan. To ke ma kuma ga abin da ya faru da ke, jikinki kin ga kin koma tsohuwa, ya nuna kina budurwarki. Ashiru nan da ya tafi da shi da Bala suka tafi suka bar ta a wannan wajen. Daga nan ta koma gida ta dinga da na sani, ta dinga kuka. Nan fa aka nemi magunguna aka rasa, ƙarshe ma aka rabu da ita. Cutar nan ta zauna a jikinta. To kada dai ku manta, duka dai anan muka ƙarshen wannan shiri namu. Ku dana subscribe, ku ta mana alamar ƙararrawar sanarwa. Tunda za mu raka muku zafafan ayyukan mu da zaran mun ɗora. Mun gode.